Ya naga sai murna kike yi. Wallahi ina cikin farin ciki zan yi ido biyu da Matawalle. Amma ke kaɗai naga kina yin murna. Wallahi ba ma ni ba, manyan 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati so suke su ido biyu da shi. Wallahi Ni ko kin ga hakan bai dame ni ba. shi kawai dai munafurci ne da bakin hali da yake a kokon rai. To kowa ya saurara, ganan singam mai gaskiya yana zuwa. Me za ki faɗa akan halayensa? Ya dai sunanta gaskiya ko an binne ta sai ta tona kanta. Mun koya daga gare ka jagoran. Matawalle, ina sauraron ka. Barkanku da zuwa gaba ɗaya. Me za ki faɗa dangane da dawowar mahaifinki? Gaskiya na ji daɗi sosai. Ina jinki, ƙarasa bayaninki. Masu sauraro, ku ji ni duk wanda Matawalle ya yaba, kuma har ya bashi wata kyauta, ko da a ce ruwan sha ne, to wannan mutumin ya zama abin kwatanci. To gashi za a yi wa akawunta ƙarin matsayi. Me za ki ce dangane da haka? Matawalle, ina akawunta zai koma da yin aiki yanzu? Zai koma babban ma'aikata. To ke me za ki faɗa? Masha Allah. Shikenan oganmu, ka wurgar da mangoro ka huta da kuda. Wanda mukami zai rike in ya koma can? Zai rike mukamin chief accountant. Bayan haka kuma sai me? Za a yi mishi ƙarin albashi ninki 3. Kin ji mukami da matsayi da akawunta ya samu. Yanzu me za ki ce? Taya ka murna da ci gaban da ka samu. Duk da dai ci gaban mai haƙar rijiya ne. Yayin da haƙansa yake zurfi, yake daɗa yin nisa, kuma yana daɗa ganin duhu. Bayan haka kuma sai me zai faru? Ƙasa ce za ta rubuto kanka, ta cike ka a cikin wannan ramin. Kamar yadda ka zo a matsiyaci, na rantse sai ka koma a matsiyaci. Idan kuma hakan bai faru ba fa? Ni ba jinin Matawalle ba ce. Akawunta, bai kamata kai shiru ka rabu da ita ba. Yayin da hasken asuba yake ketowa, ke kuma kullum cikin duhu kike danna kanki. Ƙara matsowa kusa ka gaya mata. Hakika, ke jinin Matawalle ce, kuma kin gado shi a ɗabi'a. Kin ji abin da ya ce, mai da amsa. Kuma wannan abun alfahari ne gare ni. Akawunta, wane irin cututtuka ke damunta? Cuta guda biyu tana damunki. Girman kai rawanin tsiya, yanzu kuma shedan ya saka miki hassada. Kin ji abin da ya faɗa? Kin yarda da hakan? Ƙarya kake wallahi. Yana sauraron ki, ƙarasa faɗa mai. Na ci alwashi, kuma na ɗau alƙawari sai na shafe ɗan ƙaramin farin jininka. Wanne irin uzuri za ka yi mata? Ina miki uzuri da cewa zuciyarki ita ce take miki jagora. Shi sa ba ki iya bambance daidai da rashin daidai. Me za ka ce dangane da rayuwar da ba ta da manufa? Ita kuma rayuwa idan dai har baka da manufa to da kai da dabba duk tafiya kuɗa. Ita in zarzo duk kai minta kuma ba ta